نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da wannan yammacin na lahadi wanda shine daren litani da ya dace da yini na 23 ga watan ɗaya na shekarar musulunci watan al-muharram shekara ta 1404 bayan hijirar shekara ta 1444 bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wa sallam daga makka zuwa madina wanda shi ya dace da yau muna 21 ga watan 8 shekara ta 2022 miladiya dan ci gaba da tafsirin alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallacin na masjidur rahman wanda yake a nan a unguwar santiri ta kotunu idan ba manta ba muna cikin suratun nisa wancan karo mun tuke kan aya ta 28 yau cikin yardar Allah za mu tashi kan aya ta 31 a cikin wannan sura mai girma suratun nisa muna fatar Allah ya muna jagoranci cikin abin da za mu faɗa mu dace da daidai ya ba mu ikon aiki da abin da za mu haɗu da shi na umarni da kuma nisantar ababen da suke na hani da kuma samun daidai cikin ayyukanmu da izina da lura na'am أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا نعم الله سبحانه وتعالى yace ya ayyuhal ladzina amanu wannan duk lokacin da ya zo cikin alkur'ani Allah ta'ala na son ya yi wani umarni ko ya yi wani hani sai ya soma da kira da cewa ya ayyuhal ladzina amanu aka soma da kira kafin a fara magana kai tsaye akan abin da za a yi magana a kansa malami suka ce irin wannan yana zama faɗakarwa mana a fara faɗakar da mutum kafin a gaya masa abin da za a gaya masa saboda muhimmancin ainihin saƙon da Allah ta'ala ke son ya isar saboda muhimmancin saƙon ba za a fara kai tsaye da ainihin bayani akan wannan saƙo sai an fara da kira kamar da ibn mas'ud radiyallahu anhu sahabi annabi sallallahu alaihi wasallam ibn mas'ud yake faɗa yake cewa duk lokacin da kuka ji ya ayyuhal ladzina amanu a cikin alqur'ani to ku karkada kunnuwanku
ku ba da aron kunnuwanku ku saurara ku bai da hankali. Wani umarni ne za a yi muku don ku aikata ku amfana da shi, ko kuma wani hani ne da za a hana ku akan wani abu don ya zanto ku nisanci aikata wannan abun. In kuma kuna yi ku bari don ya zama muku amfani. Amma dai babu na uku ɗin haka, lallai ɗayan biyu dai ne, ko wani umarni ne za a yi muku saboda muhimmancinsa sai aka farawa da kira. Don mutumin da za ka gaya masa wata magana ko za ka yi masa wani umarni, in ka fara da kiransa to zai yi mai da hankalinsa gare ka kafin ka isar masa da abin da kake son ka gaya masa. Yanzu da mutum zai same ka ana kiran sunanka ainihin Mudi, kawai sai ya fara cewa ai kada ka yi kaza, kada ka yi kaza, ya fara isar maka da sakonsa, ko i kaza i kaza. To kaga ba za ka mai da hankalinka akan wannan abun, kaman kafin ya fara magana sai ce Mudi, sai ka ce na'am. Kaga da ya ce maka Mudi din nan, to yanzu za ka mai da hankalinka ga wannan kiran da aka yi maka. Sauraka sannan sai ya fara isar maka da sako, ce to kai kaza, kai kaza, ko karka aikata kaza, karka aikata kaza. To saboda haka shi yasa Allah ta'ala a nan sai ya fara da kira akan mu'mine, ce ya ku mu'mine, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kuka yi da Allah shine kadai mai halitta, da ya halitta halittu shi kadai, kuma shi ke halitta, shi ke kula da halittunsa, kuma shi kadai ya dace abota masa. Kuma kuka yi da manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo ne wanda Allah ya turo shi. To Allah ta'ala ya ce la takulu amwalakum bainakum bil badili, kada ku ci dukiyar juna, kada ku ci dukiyar juna, kada ku ci kudin juna, sauraka kada ku ci kudin yan uwanku bil badili, ta hanya ta barna. Badili shine hanyar da ta saba mu shari'a, ta hanyar da shari'a ta hana. To kada ku yadda ku ci kudin junanku ta hanya ta haram. Sauraka idan aka ce hanya ta haram, hanyoyin suna da yawa wanda mutane za su yi amfani da kudin yan uwansu, hanya wadda take ta barna, hanya wadda take ta haram. Kamar mutumin da ke mu'amala ta riba, cin kudin mutane ta hanyar riba ya zama ainihin cin kudin haram kenan. Riba ita ma tana daga cikin haram. Akwai ribar ziyada, akwai riban nasi'a. Idan muka ɗauki riba ta ziyada, lokacin jahiliya ana yin amfani da ita wannan, hatta kuma yanzu ma akwai waɗanda suke amfani da irin wannan ribar. Riba ta ziyada tana kasance a cikin bashi. Mutum ne ya zo wajen kai ce alhaji ina son a taimaka min da kuɗi bashi, ina son kuɗi kaza, ya faɗi adadin abin da yake so karanta masa. Misali ya zai ce ina son a ranta min kuɗi jaka 50 ko jaka 100. Wataƙila ya yi shi da kansa ya gindaye lokacin da yake son ya biya. Ina son a ranta min jaka 50, amma zan biya su nan da sati ɗaya ko bayan sati ɗaya, rana kaza zan kawo maka kuɗinka. Ko ina son a ranta min kuɗi miliyan 1, bayan wata 1 rana kaza zan zo in biya. To kai kuma sai ka ce masa to kai fa kuɗinka ba ka yadda ka bashe su haka nan a tafi da su a aje masu a dawo maka da su wadda aka karba. Kai fa kuɗinka bizinar kake da su ba, na haraka ne. Saboda haka in ka yadda jikka 50 da kace in ranta ma za ka dawo min da su rana ita yau, rana kaza, bayan sati ɗaya, to za ka kawo 55 fa, za ka ƙara min jikka 5, ko za ka kawo jikka 60, za ka ƙara min jikka 10. Yanzu wannan ya zama riba. Wannan ƙarin da kai masa shi ana kiransa riba, shi ma riba ne daga cikin riba. Wannan shi ma ya zama haram. To yanzu wannan kuɗin da zai kawo maka, karanta masa jikka 50 ya kawo ma
ranar biya ya zo ya biya ka jika 55, wannan 5 ɗin da ya ƙara maka ta zama riba, ta zama haram. sauraka in wannan kake yi karanta mutum miliyan 1 zai biya ka bayan wata 1 ko bayan rabin shekara, bayan wata 6 ko shekara 1, ka ce to na ranta maka miliyan 1 amma ka san ranar biya za ka kawo min miliyan 1 da jika 200, sauraka za ka kara min jika 200. to wannan shi ma zama riba, haramun ne. sauraka abin da ya shafi ɓangaren bashi ana son al-mu'awana, a ta'awun, taimako ake son ka taimaka mutum, ba wai ka amfana da wannan bashin da zaka bashi ba. kada bashin ya janyo maka wani amfani, kayi ne saboda Allah don taimaka ma dan uwanka. amma duk da haka gashi ka ba da bashi, malamai suka ce in ka ba mutum bashin kuɗi saboda Allah, to rabin wannan kuɗin za a rubuta maka kayi sadaka da shi. ka ba mutum rancen jika 50, yanzu zai dawo maka da jikanka 50 fa, amma za a rubuta maka ladar kaman kayi sadaka da jika 25. ka ba mutum rancen miliyan 1, yanzu ya zo biya ka za a baka ladar kaman kayi sadaka da jika 500, ba rabin miliyan kenan ba. to saboda haka abinda ake so a bashi, ba a son ka ba da bashi wai don ya jawo maka wani amfani. saboda haka shi sai in ka ba mutum bashin jaka 50 ka ce ya ƙara maka ko furan ɗaya akan wannan, to wannan abin da za a ƙara maka ranar biya ya zama riba, haramun ne. saboda haka duk mutumin da zai zo ya tara kuɗi gabansa, a zo a ranci jika 100, ranar biya a kawo masa 110, wani zai karba bayan sati, wani bayan kwana 2 ya kawo jika 100 nan da ya ansa, ya je wata haraka ya kawo jika 110, wannan 10 ta zama riba a gare shi, to haramun ne, riba ce. haka yake tara kuɗi, to wannan kuɗin ya zama haram. yanzu wannan kuɗin kana cin dukiyar ɗan uwanka kenan, kana cin kuɗin ɗan uwanka bil baɗil, ta hanya ta ɓarna, ta hanyar da ta saba ma shari'a, ta hanya ta haram. to saboda haka akwai riba kuma ta lokacin jahiliya da ake cin riban nasi'a, riba ta jinkiri, wannan mu ambace ta ziyada, ƙara wani abu akan bashin da ka bada, haramun ne. illa kaɗai ta ɓangaren kasuwanci, malamai suna ganin ta ɓangaren kasuwanci ne to babu laifin komi, abinda wasu malamai suka tafi a kai. bi ta ɓangaren kasuwanci, kai ne wannan kayan kana sai jaka 5 ko jaka 50 ko jaka 100, wannan da kake saidawa jaka 5 kuɗi hannu. idan mutum zai saya ne yanzu ya zube kuɗi ƙasa, ba bashi ba, zai biya ka cash, to za ka saida mai jaka 5 ko za ka saida mai shi jaka 50 ko za ka saida mai shi jaka 100. amma in bashi ne, zan saya amma sai bayan sati zan kawo kuɗi, bayan sati 2 zan kawo kuɗi, bayan wata 1 zan kawo kuɗi, to wannan ne jaka 5 sai ka ce to ba za saida maka shi ba, tunda bashi ne, zan saida maka shi akan jaka 7 ko 8. malamai suka ce babu komai, in zai saya kuɗi ƙasa ya bada jaka 5, in zai saya bashi zuwa wani lokaci ya bada jaka 7 ko 8, suka ce babu komai wajen kasuwanci ne. amma rance ne kawai zaka bashi, ba wani abu ne ainihin zaka saida mishi ba, rance ne, to wannan bai halatta ka ƙara masa ko furan akan abin da ka bashi rance ranar biya, sai dai ya biya ka daidai abin da ya amsa. amma in ciniki ne aka ce babu komai, su malamai sun tafi akan cewa wannan bai da laifi, suna gani shi ma laifi ne. amma wanda suka ce bai da laifi, kaulin su ya haidin jayi, ya halatta inda ta wajen ciniki ne. wanda zai siya kuɗi ƙasa ya zube maka kaza, wanda zai siya bashi kaza, saboda shi zai tafi da kuɗinka ne ya aje, da suna nan zuwa lokacin da zai biya, Allah ɗaya san jujjuya da zaka yi da su, abin da zaka samu gare su. to saboda haka sai riban nasi'a, riba ta jinkiri, lokacin jahiliya ana yin wannan. mutum ya zo ka saida masa kaya, misali jaka 100 ko miliyan 1, zuwa bayan wata 1 ko bayan shekara zai zo ya biya. to saboda haka nan yanzu an zo lokacin biya yayi, lokacin da ya ɗiba kuka yi bayan wata 1 ya cika, bayan shekara 1 shekara ta cika, sannan kuma babu kuɗin, wata ƙila ga kayan amma bai saida ba, ko kuma ya saida wata lalura ta sa ta ba kuɗi, to sai ka ce masa in ma kayanka tun da ranar biya ta zo, in ma kayanka, ko kuma ka ƙara masa wani lokaci irin na farko, tare da kuma lunka masa kuɗi akan yadda ka bashi.
misali ka ba shi jika 100 ko ranar biya ta zo babu ainihin jika 100 sai ka ce to na baka wata ɗaya kuka da shi shikenan sai ka ce to na ƙara maka wani wata, na ƙara ma wani wata, sannan kuma na ƙara ma wata jika 100, yanzu na ƙara ma wata ɗaya, bayan wata ɗaya ɗin nan mai zuwa wanda aka yi na ƙari to jika 200 za ka biya maimakon jika 100. wani ya zama kamar irin abin da banki suke yi yanzu ko banki, abin da sauran bankuna suke yi, aka baka rance lokacin biya yayi baka biya ba na banki sai a sake lunka ma, a sake daɗa ma irin abin da aka ranta ma. Banki ya baka rancen jika miliyan 1 ya sa maka shekara ta ciko babu miliyan 1 da baka, to saboda haka sai ƙara maka kuma wani miliyan 1 yana binka miliyan 2, saboda haka wata shekara ta dawo kuma babu sai ƙara maka miliyan kuma. ta nan sai ka ga mutum kuɗi sun taru a kansa wanda ba an sa kai kaci ba, na farko ɗaya kaci amma an tara maka wani irin kuɗi ta riba ainihin ziyada. To wannan haramun ne. In ka ranta in ka saida mutum kaya bashi ranar biya ta yi bai samu ba, abinda ake so in yana da ya biya ka, in ka tabbata yana da kuɗi babu laifi ka kai shi komisariya a ɗaure shi tab, a kai shi girzon a ɗaure shi, in ya sha wahala tun da yana da kuɗin zai so a biya ka, amma ka tabbata ba shi da, to abin da ake so gare ka ka jinkirta masa ya samu. fa in kana zu usratin fa nazaratu ila maisara, haka Allah ce wanda ka ba bashi lokacin biya yayi amma ya kasance zu usratin, ma'ana mutum ne wanda yake mai tsananin talauci, yana cikin talauci bai da abin biya, Allah ce fa nazaratun ka saurara masa, ka jira shi ila maisara har zuwa lokacin da Allah zai yalwata masa ya samu abin da zai biya ka. Amma wanta saddaku khairul lahu, inda zaka yahe masa da yahi ma ka jira shi har ya samu ya biya ka. Wani lokacin da na baka gashi yayi amma kuma baka da kuɗi, kowa ya tabbata cewa wani harakoki ne sun ja baya, babu haraka, gida ya masa nauyi, iyali sun yawa gashi babu haraka, babu kuɗi, sai ka ce to wani na san halin da kake ciki, wannan kayan da na saida maka bashi, wannan bashin da nake ba maka na yi maka sadakarsa. Shine Allah ce wa anta saddaku, ku yi sadaka ga waɗanda ba su da abin da za su biya ku na bashin ku khairun, shi ya bi ku jira su ma su biya ku. Amma yanzu zaka jira shi kace to shikenan yanzu dai na baka dama duk lokacin da Allah hore maka ka biya ni, ina bin ka ban yahe ma ba, amma duk lokacin da ka samu ka biya ni, shi ma baka yi lahi ba. Amma wanda ya yahe masa yahi ka kai da kace zaka jira shi, haka Allah subhanahu wataala ce. To saboda haka wannan shi ake kiransa riban nasi'a, riba ta jinkiri, na mutum ya yi jinkirin lokaci ya bai da, sai ka ƙara masa lokaci ka sake lunka masa kuɗin, kamar wanda muka buga misali da sauran bankuna suke yi. Wata shekara ta zo kuma baka samu ba, a ƙara maka wata shekara kuma a ƙara lunka maka kuɗi, sai ga miliyan 1 ce ka amsa, amma cikin shekaru 10 sun lunku gare ka, sun san ana bin ka bashin wajen miliyan 10, ce banki na biye ne kuɗi da yawa, sai ga mutum ya buga gari, kuma asali guda ne ka amsa ba. To irin riban nasi'a ce, to wannan haramun ne musulmi ya haka. Allah subhanahu wata'ala yake cewa yana daga cikin cin dukiyar yan uwa ta hanya ta haram, hanya wadda ke taɓarna, wadda ta zama shari'a, kamar al-gishu, cuta ta wajen abin sayarwa. Kai ne kake sai da shinkafa, ko kana sai da masara, ko kana sai da dawa, ko kana sai da ainihin gero ko maiwa ko wake ko alkama ko dabino, ko dai ga sunan dai daban-daban kayan abinci. Saboda haka daga cikin wannan kayan da kake saisuwa ka san akwai wanda ya lalace. Saboda haka wannan shinkafa akwai wadda ke ta ɗanyi baki-baki, ko wannan shinkafa tun a damana ruwa ya mata yawa ta yi baki ba ta yi kyau ba, sai ka samu buhun wannan shinkafa guda wanda bai yi kyau ba, sai ka samu buhun shinkafa 2 masu kyau, kawai sai ka haɗe su, sai ka cakuɗe su, sai a sake maishe su wannan buhu 3 ɗin. Yanzu ka gauraye mai kyau da mara kyau, wannan gishiri ha'inci ne, cuta ne da zamba, shi ma wannan haramun ne. A haɗa abu mai kyau da mara kyau, a saida shi a matsayin mai kyau, wannan shi ma gishiri. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaga kasuwar Madina, sai tadda irin waɗanda suke tara abinci na gari haka, garin alkama da sauransu suna saisuwa. Kamar zaka tai kasuwa ka iske mutanen da suke tara ai shinkafa cikin manyan baho manyan kwanukan nan suna aunarwa. In ka zo kana son tangwala guda a aunan maka,
kana son kilo guda a sai dama, kana son kilo 10 a auna maka. Irin wannan annabi na wuce sai ya ga kwanon wani mai sai da gari, sai annabi alaihi salatu wassalam ya sa hannunsa ciki, ya soka hannunsa ciki, sai ya ji wani sanyi can gargashi. Sai annabi ya dogo mai sanyi, yace me yi wannan kai mai sai da wannan abincin, menene wannan ya kai wannan mai wannan? Sai ya ce ai ya manzo Allah ba komai bane, ruwan sama ne dan buge shi, ruwan sama ne buge shi, dan yayyahi da ya buge shi ne na mai da wannan mai sanyin can ƙasa, na mai da busasshe sama. Annabi ce dan mi ba za ka hito da mai sanyin nan sama ba, duk wanda ya zo sai ya ga mai sanyi in yana so ya siya. Annabi ce man gashshana fa laysa minna, yace duk wanda yake cutan mu to ya sani bai cikin mu. Saura ka gago ya iya yiwa baka cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, baka kan hanyarsa, ko an baka kana nan musulmi amma baka kan hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam, man gashina fa laysa minna. To saboda haka ina masu hada abinci mara kyau da mai kyau su saida, ka da shinkafa mara kyau da mai kyau kai malanjanta ka sa cikin buhuwa, ko ka san wannan buhu shinkafa mai kyau ke zuwa cikinsa, sai ka ce ka samu shinkafa mai dauda wadda ba ta da daɗi, mara kyau, wadda ba ta da auki, ka zo ka samu buhu wanda aka san shinkafa mai kyau tana zuwa cikinsa sai ka ɗure, ka zo ka aje kasuwa. Duk wanda ya zo gani sai ya san a wannan buhu ai shinkafar na da kyau, ashe wadda ka sani ba ita bace, an canza ta da wata mara kyau, ba ta buhun da ka sani ba ne. Buhun da ka san shinkafa na zuwa cikinsa bara, to ba da ba idan ta bace. Kawai sai ka siya ka zo gida sai ka zube, sai wannan buhun asalin sa an san shinkafa da ke zuwa cikin sa shinkafa ce fara tas mai kyau ba dauda, mata da sun zube sai kawai a zuba ruwa a za a tukunya. Amma sai gashi yanzu wannan buhun an zube shi shinkafa da ke cikin sa dauda, sai an sha wahala wajen gyara kafin a ce ta kai tukunya, kuma a dafa ba ta da auki, ba ta da daɗi, sabanin wanda aka sanar da cikin buhu. Amma kai kana neman kuɗin ka ba ruwanka, ka samu shinkafa mara kyau ka sa cikin buhun da ke zuwa da shinkafa mai kyau. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce man gashshana fa laysa minna, duk wanda yake cutar mu cikin sai da kayan abinci da sauransu gaba ɗaya bai cikin al'ummata, baya tare da ni, baya kan hanyata, dan hanyata ba ta cuta ba ce. Saboda wannan ya shafi bangaren abinci kenan ko, to ba na ɗaya tsaya ba fa, ba na ɗaya tsaya ba, hatta abin da shafi tufa da duk wani abin da mutane suke mu'amala da shi. Saboda karancin lokaci ba za mu faɗaɗa bayani ba, abin zai yi lokacin ba zai isa ba. To tun wata hanya kasancewa wannan abun kalite ne, kalitensa ana sai jika 10, amma fayonsa ana sai jika 5, mai kyau ana sai jika 10, lokal ɗinsa ana sai jika 5. Sai ka samu wani wanda bai waye da abin ba, bai san bambancin kalite da wanda ba kalite ba, sai zai ce ina neman abu kaza amma mai kyawun nake so, irin wanda ake sai da jiga 10, sai ka bai ni jiga 5 ka ce gashi ai shine mai kyawun, ai shine kalitin. Babu wani kalitin da shi wannan, kana kewaye kasuwar nan gaba ɗaya ba za ka samu wanda shi wannan ba, wannan shine kalitin, kuma alhalin fayo ɗin ne, ɗan jika 5 ne sai ka sai da mai a matsayin ɗan jika 10. To wannan kai ma ka yi amfani da dukiyar ɗan uwanka musulmi ta hanya ta haram. Allah ce kuma kada ka yi amfani da dukiyar ɗan uwanka ta hanya ta haram. To wannan yana shiga hanya da dama, tana shiga hanya da dama. Kan mutumin da za a ba kwangila ta ginin gida da sauransu, an baka ka gina gida mai kwalitin kaza, sauraka kai kuma sai ka sa algushu suka sa cuta ciki. Sauraka bulok ɗin da za a buga, ya kamata bulok ɗin da za a buga na yin wannan ginin a sa ton guda ciki, kai ko sai ka sa rabin ton na sima. Mafi yawanci duk yashi ne, aka zo aka ginin bai da ƙarfi, ya kamata a sa ton guda a bulodi ne a faregensa, amma kai sai gashi ka sa rabin ton, kuma ka an shi kuɗin ton guda wajen alhaji, amma ka zo ka sa rabin ton. Wannan duk yana daga cikin kayan amfani da dukiyar dan uwanka ta hanya ta haram. To saboda haka wannan ya shiga hatta babin ijara, wanda za a sa aiki. Kai ne ka ɗauki ɗan ƙwadago, ka zo ka nuna masa gonarka, mai yiwa kila kai mazaunin alƙarya ce, mazaunin alƙarya ne kai, mazauni binni ne, ɗan binni ne kai, amma ka san amfanin inda mana ta yi ka je ƙauye kai noma, tunda ka san wannan noma yana taimaka maka. Da shi kenan sai ka zo ƙauye ka nuna ma wani gonarka, ka ce ga gona ta daga nan zuwa nan ina son a yi min sassabenta, a yi sassaben gona, a yi saran daji, damana ba mu nesa ga damana,
idan sun ka sare duk lababen da ke wajen ka tara su in suka bushe ka kone ya zanto ruwan sama kawai nake jira da an samu manyan ruwa shuka kawai za a yi nawa za ka yi min sai ku yi magana ya baka kuɗi ya ce to ga kuɗinka ya buga mota ya koma binni yanzu shi kenan yana ne yana jiran kaka za a yi an samu manyan ruwa ko da yake zuwa sai zai iske lababe cike da gona ba ka yi kuɗi ba ka cinye kuɗinsa alhalin kuma ya ce a gyara mai yawa kila har ya baka kuɗi ya ce in ruwa sun sauka an yi manyan ruwa ga kuɗi ga iri ka shuke min ita gonan nan amma sai ka ki ko ya nuna maka gonar ka ce ga inda nake so da nan zuwa nan ina son a nome shi a min noman farko ko mai ne za a yi noma na biyu ya nuna maka amma sai ka cinye kuɗi ba kai ba ƙarshen da sai ya bi da wani mummunan yasa to saboda haka wannan babin yana da faɗi sosai ba na aikin da za ka sa mutum sai muka ba daidai ba hatta a koma wajen abin da ya shafi kanikawa wannan ya shafi kowa fa kai ne mutum karfe ne lalace babur ɗinsa ya lalace moto ɗinsa ko mota ko menene ya kawo gyara sai ka ce mishi ai ga karfen da ya lalace wannan karfen shi ya lalace shi za a canza da ma kuma kala uku ne karfen nan akwai na jika 20 akwai na jika 30 akwai na jika 50 wanda za a sama kai kuma kana da kudin ka ai sai ka ce a sama mai kyau ko shi na jika 50 za a sami in ka biya jika 50 sai ya samu na jika 20 sai ya zo samu ka wancan jika 30 sai karkatar da su cikin aljihu ne sai ce ya samu ka mai kyau to shi kuma duk mai wannan ya san wani ina ga cin haram ba ya shiga cikin babin hatta sako mutum ne zo ya baka sako ce yana son a so min kaya kaza kasuwa saboda haka kayan nan a ce nawa ake samun sai a ce kayan nan ana samun su jika 30 ana samun su jika 40 ana samun su kaza sai ka ɗauki kuɗi ka bashi shi ko sai sai samu sa a kasuwa kayan nan da ake sai suwa jika 50 sai je same su jika 40 kaga jika 10 ta rage yanzu sai ka zo kai tunanin ai na samu sa'a ka yau kasuwa ta yi kyau ƙarshen ta kila an sa ka siyan guda 10 duka guda 10 din na an ce ka so su ka kawo kuma an baka kuɗin jika 50 har zuwa 10 sai ka je ka same su jika 40 10 ta saura gare ka har zuwa 10 ka tashi da nawa wajen jika 100 wadda ta hausa ba to yanzu wajibi ne gare ka dawo ka nuna mai kayan ka ce kayan nan da ake sayarwa jika 50 ga suna samun maka guda 10 amma wallahi jika 40 na same su ba 50 ba na samu saukin jika 10 dole ka yi mishi bayani in yi ce to ba laifi na yahe maka dauka shikenan sai ka je ka ci halal malal amma sai ka ce masa ga suna an samu an kawo sai ka ce ai babu ruwana tunda ni dai sa'a na samu ko kuma na san mai shagon ya min ragowa ne kai ko da mai shagon ya ce saboda kai ne na rage maka wannan kayan 40 50 muke sai da su amma kawai 40 ya ce ma saboda kai ba dai kudin wani ne ka an so ka zo da su ba ko ai ba naka ne kai su aljihunka ba ko to wajibi ne dole sai ka je kawo mai kuɗi bayaninsa bai zama halar gare ka kada ka yi tunƙahun cewa ai dan ya sanni ne ni ne ya ban masu jika 40 amma 50 yake sai su ya ce ma saboda kai ne na ban masu haka wallahi ba su zama halar gare ka amma inda kuɗinka ka ɗobo wani aljihunka ka zo ka saya wanda sai ka je ku ciniki ba da abin da ya shafi da marshe kenan ko da lali wanda za a ba kuɗi ta so kaya da sauransu to shi ma mutum ya hattara abinda za ka iya cewa zan samu maka kaya kaza amma ni wahala ta da zani yau za ka bani jika 50 ka yadda kayanka na miliyan 1 zan na so maka so in kawo maka amma ni wahala ta mai jika 50 za ka bani in ka yadda ku jinga da shi to ka je ka so masa kayan sa abinda ka samu in kwandala ta saura cikin kuɗinsa in furan ya saura cikin kuɗinsa sai ka da masa da abinsa bai halitta gare ka saboda ka wannan babu yana da faɗi matuƙa ubangiji ta'ala ce kada ku yadda ku yi amfani da dukiyar dan uwanku ta hanya ta haram wala takulu amwalakum bainakum kada ku ci kuɗin juna bil baɗi ta hanya wadda take ta barna ta hanya ta haram da abin da sha mu shari'a to da aka ce kar a ci kar mu ɗauka wai sai abin da ka ci a baki shi ne zai zama laifi saboda kai ne ka je ka saci kuɗi kai ne ka je ka cuci wani kai ne ka je kai danwara kai ne ka yi riba kai ne kai menene kai ne ka kashe mutane ka samu kuɗi sai ka ɗauka kuɗin da ka je ka sawo shinkafa ka kawo ka aje ma iyalinka
da wanda ka je ka so nama, da wanda ka je ka so kifi, da wanda ka je ka so naman kaji ko zabi ka kawo aka dafa kuka zo kuka ci, sai ka ɗauka shi ne ka ci duke ɗan uwanka ta haram ko ka ɗauka sai abin da ka ci da baki, to ba sai wanda ka ci da baki ba, har da wanda za ka ɗauka ka je ka sai yadi sai a ce ka ci duke ɗan uwanka ta haram. Ba dai kudin ka ɗauka je ka sai yadi ka je aka ɗunka ma ba ko ka saka kayan a jikinka, ko ka ɗauki kuɗin ka je ka sai abin hawa, ka sai moto ko ka sai mota, ko ka ɗauki kuɗin ka je ka sai hili ka gina gida da shi ka zo ka zauna. To saboda haka ba a baki ka ci ba ko, amma ka amfani da kuɗin wajen sutura da su, ka amfani da kuɗin wajen gina gida, ka amfani da kuɗin wajen sayan abin hawa, to duka ya shiga cikin ka ci dukiyar ɗan uwanka ta hanyar ta haram. Saboda ba sai wani abin da ka saka baki wannan ka ci abinci da shi ba, kar ka ɗauki kalmar wala takulu ce ya Allah ce kada in ci, to ba ci ba ana nufin kada ka yi amfani da dukiyar ɗan uwanka ta hanya ta haram. Subhanaka ubangiji ta'ala ce illa an takuna tijaratan, sai dai in ya kasance fatauci ne ba, in ka ci kudin ɗan uwanka ta hanyar fatauci, kaya ne ka zo ka saya, da ka sai kayansa sai ka ɗauki kuɗinka ka bashi ya anshi kuɗinka, shi kuma ya ɗauki kayanka, kaya ne ya baka, yanzu ka anshi kuɗin ka je ka ci hala saboda ka ci kuɗinsa ne ta hanyar fatauci, kaya ka saida mishi ka bashi kayan, shi ko ya baka kuɗi, yanzu shi ya je amfani da wannan kayan ya yi amfani da kayan ɗan uwansa ta hanya ta halal, kai ko ka ci kuɗin ɗan uwanka ta hanya ta halal saboda ya kasance an tijaratin ne, ta fatauci ne, ka saya ya siya. To haka ma ya shiga ta ɓangaren aiki ya sa ka kai ka ƙari ya biya ka ci kuɗi ne ta hanyar halal, kayansa ka saya ka ba shi kuɗinka, ya ci kuɗinka ta hanyar halal saboda tijaratin ne. An taradin wanda kuka yi akan yarda, na yadda na saida maka wannan kayan na waje ka 20, kai ko ka yadda wannan kayan nawa ka saya jaka 20 sai ka bani jakakka 20 ni ko na baka kayana. To yanzu kaga mun shi ne an taradin akan yadda, na yadda na saida maka, ka yadda ka saya, ka bani kuɗi na baka kaya, an taradin kenan, ya zama an yi shi akan yarda wadda ta kasance tsakaninku, an taradin minkum kenan, bisa yarjejeniya, bisa yadda. To abinda ka ci a bisa yadda da ɗan uwanka ko shi ya ɗauka ya baka kyauta bisa yaddarsa duk ya shiga an taradin minkum. Allah ce sai dai kuɗin ɗan uwanka da za ka ci a bisa hanyar yaddarsa, ya yadda ya sai da ma, ya yadda ya sa ka aiki kaza ka yi, ya biya ka kuɗinka, wannan duk ya zama an taradin minkum, ma'ana sai hanya ta halal wadda take bisa yarjejeniya. Ubangiji ta Allah ce wala taqtulu anfusakum, musulmi kada ku kashe kawunanku. Menene aka ce kar ku kashe kawunanku? Dan shi musulmi ana kaddara al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan ko yashuddu ba'dhum ba'dan, mumini zuwa ga mumini kaman gini ne da shashi, wancan bangon kudu yake taimaka ma bangon arewa, bangon yamma yake taimaka ma bangon gabas, haka mumini yake. Saboda haka ka nafsin wahida, to shi yasa aka ce kada ku kashe kawunanku, wala taqtulu anfusakum. Saboda haka kar ku kashe kanku, sai kasance idan mumini ya kashe mumini dan uwansa ta hanyar zalunci kaman ya kashe kansa ne. Shi da aka ce kar ku kashe kanku, in ka kashe wani mumini ta hanyar zalunci kaman ka kashe kanka ne. Shi yasa Allah ta'ala ce kar ku kashe kawunanku ta hanyar zalunci. Saboda haka kadai mutum dan ba ka son sa bai maka, kana jin takeicin sa, kawai sai ka zo ka kashe shi, ko ka ɗauki hayan wasu su zo su bi dare su tsallaka katanga su zo su kashe shi, ko su tare shi akan hanya su kashe shi, saboda kadai ba ka son sa, saboda kadai kuna makwataka wajen kasuwanci ya fi ka kwastomomi, sauraka ka sa a kashe shi, ko saboda kadai kun nemi mace ɗaya kai da shi, kun nemi auren mace guda kai da shi, shi Allah ba shi sa'a ya kasa ka, ya aure ta kai baka samu ba, saboda ka tura a kashe shi, kace sai ka ga yadda zai zauna da amaryar. Saboda haka Allah ta'ala ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunan ku ta hanyar zalunci. Saboda haka ubangiji ta'ala ce inna Allah kana bikum rahima, ubangiji mai tausayi ne gare ku, dan Allah na tausayin ku shi yasa yake muku wannan umurni, yace ku yi kaza kada ku yi kaza, saboda yana tausaya muku dan kada ku fada cikin matsala.
wa man yaf'al zalika, duk mutumin da ya aikata wannan abin da aka hana tun daga farkon aya, ababen da Allah ya yi umarni da ababen da ya hana, duk mutumin da ya aikata abin da Allah ya hana, cin da yace kar ku ci dukiyar ƴan uwanku ta hanya ta haram, ta hanya ta barna, ta hanyar ta saba ma shari'a, har izuwa nan duk wanda ya aikata abin da Allah hana masa, musamman mutum ya kashe ɗan uwansa ta hanya ta zalunci, ya kawai kake ɗaukar rayukan mutane ta hanya ta zalunci. Saboda haka Allah ta'ala ce udwanan, kaya haka ne akan ta'addanci kawai don ta'addanci wa zulman da zalunci, ta'addanci da zalunci. Saboda haka da ta'addanci da zulman da udwanan duk abu guda ne, an gane ko? Ta'addanci shine zalunci, zalunci shine ta'addanci. Allah ce wanda ya kashe wani ta hanyar ta'addanci da zalunci, duk wanda ya ci dukiyar wani ta hanyar ta'addanci da zalunci, kuma sai bai tuba ba, bai mai damu mai shi kayansa ba, kuma bai tuba ba, kuma bai nemi halaccinsa ba. Dama an kana son ka tuba akan ka ci zaluncin kayan wani da makamancin wannan, to umma dai ka maida masa abinsa in kana da, in baka da ka je ka nemi yafiyarsa. Saboda haka idan ba haka ba, Allah ta'ala ce fa sawfa nuslihi naran, Allah ce to duk wanda ya aikata wannan abin da na hana masa, ya je ya kashe dan uwansa ta zalunci da ta'addanci da zalunci, ya ci dukiyar dan uwansa ta'addanci da zalunci, ka kashe wani amma da kuskure ba bisa nufi ba, to kai baka cikin wannan. Ka ci dukiyar wani ta kuskure baka san haramun bane, daga baya ka gane haramcin haka, baka cikin wannan. Wanda mutum ya bisa ta'addanci shine bisa sani, bisa nuhi, kayi nufin zakai kawai kuma ka aikata, sannan ko baka tuba haka mutu aka wannan. Allah ce sawfa nuslihi nar, fa sawfa nuslihi nar, Allah ce da sannu za mu saka shi cikin wuta ya ta ƙonuwa. Ba ce yudkhiluhu nar ba, sai aka ce yuslihi nar, shiga wadda za ka yi ta ƙonuwa, ba ka shiga wuta kai ta haka nan ba. A'a, za ka shiga wuta kuma wutar ta yi ta ƙunarka. Shi ne fa sawfa nuslihi nar wa kana zalika ala Allah yasira. Allah ya saka azzalimi wutar jahannama ya ta ƙonuwa ciki, abu ne mai sauki wajen Allah, abu ne mai sauki wajen Allah, ba abu ne mai wahala ba. Ƙona azzalimi cikin wutar jahannama, Allah ce abu ne mai sauki a wajena. Ran tashin alƙiyama in kai shi jahannama ya ta ƙonuwa a cikinsa, abu ne mai sauki in ji Allah subhanahu wataala. Na'am, to muna ganin za mu dakatar da abin da ya shafi harshen zabar Hausa, sai kuma zabarmanci.